kafin na fara yana da kyau in faɗa mutane cewa na yi wannan bidiyon ne domin ba da ilimi da kuma nishaɗi kawai. Madalla. Masu kallo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sunana Sabiu. Barkanku da zuwa kainuwa.com bangaren tech. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku buɗe Twitter ɗinku ku yi amfani da shi kamar yadda kuka saba a baya a Nigeria. Kowa dai ya sani cewa a baya-bayan nan wasu abubuwa sun faru wanda suka sa Twitter ɗin ta daina buɗewa a Nigeria. Ba ta ɓata lokaci ba, bari shiga cikin bidiyon. Da farko dai zan nuna waɗanda suke amfani da kwamfuta ne, sannan kuma daga baya na nuna waɗanda suke amfani da wayar hannu ta Android. Ina amfani da Windows 10 ne akan wannan kwamfuta ɗin tawa. To kafin na saita komai bari na buɗe pejin Twitter ɗin na ga yadda yake yi. Gashi nan twitter.com na shiga, gashi nan loading kawai yake yi, za ku ga ba zai buɗe ba. Wani zubin ma ba zai buɗe waɗannan rubututtukan ba, wani lokacin kuma zai buɗe ko a waya ko a kan kwamfuta ɗin, amma zai ta loading ba zai nuna komai ba. To wannan kenan. To bari mu je mu fara settings ɗin. Abin da zan fara yi shine zan zo start menu nan wurin na shiga, sai kuma na shiga settings. Idan settings ya buɗe sai na zo nan wurin network and internet sai na shiga. Idan na shigo nan wurin sai na tafi wurin VPN sai na danna. Idan ya buɗo min wannan pejin, zan tabbatar cewa wannan settings ɗin da wannan suna kan on kamar yadda suke yanzu. Idan sun zo off sai ka maida su on. Sai na shiga nan wurin da aka ce add a VPN connection. To bayan nuno min wannan pejin, kafin na saita komai zan je wani website da ake cewa vpnbook.com, zan kwafo wasu abubuwa da zan yi amfani da su a cikin setin wannan pejin. Zan koma kan browser ta. Zan je vpnbook.com. Idan pejin ya bude sai na zo nan wurin free VPN sai na shiga. Wannan tallace rufe ta. Sai na zo ƙarƙashin free PPTP VPN, ma'ana point to point tunneling protocol. Sai na dawo nan ƙasa, to ga sunaye nan na saba daban-daban, sai na zaɓi na ƙasar da nake tunanin tafi kusa da ƙasar da nake ciki. To bari na zaɓi wannan. Zan kwafi wannan shine server name ɗina, sannan zan kwafi username, sannan zan kwafi password, da su zan yi amfani. Yanzu sai na koma kan VPN settings page ɗina. Gashi? Yawwa. Sai na zo na zaɓi VPN provider wanda yake Windows ne, sai na danna. Sannan connection name zan iya zaɓen duka sunan da nake so. Sai na dawo nan ƙasa wurin server name or address, sai na je na ɗauko wannan server name ɗin da na kwafo, fr1.vpnbook.com, sai na shigar shi a nan wurin. Sannan VPN type sai na zaɓi PPTP, kamar yadda na faɗa muku, point to point tunneling protocol, sai na shigar da shi. Sannan type of sign in info, za ku ga akwai su da yawa, sai na bar shi akan username and password. Sannan username da password, ko da za ku ga an rubuta optional, idan ma baka saka su a nan ba, idan an je connection za a saka su. Sai na ce save. Yauwa, idan mun dawo nan cikin list kun ga gashi nan sun nuna min list ɗina, Kainuwa Tech shine VPN connection da na yi creating yanzu. To idan ina so na yi connecting kawai sai na clicking akan shi, sai na zo nan wurin sai na ce connect. Connecting to FR1 blah blah blah, verifying your whatever, completing the connection, connected. Kun ga ya rubuta connected. To bari na sauke wannan pejin na koma pejin Twitter ɗina. Yanzu bari na yi refreshing. To tun ma kafin na danna refresh, kun ga yadda wannan rubututtukan suka fara shigowa. Yawwa, kun ga tweets sun fara shigowa. To kun ga cewa aikin yayi kenan.
to wannan shine a takaice cikin sauki yadda za ku shiga Twitter ɗinku ku ci a gaba da amfani da ita lafiya kalau. Madalla. Yanzu bayan mun gama da wannan bari mu koma kan wayar hannu. Kamar yadda na faɗa muku zan yi amfani da wayar Android ne. Damar da take kan Android ɗin guda biyu ce. Akwai irin wannan setting ɗin, akwai kuma application kaɗai da zan yi downloading. Bari na koma kan waya sai na nuna muku yadda abun yake. Madalla. Yawwa, to gashi na mun da kan wayar hannu, yanzu zan nuna yadda za ku yi amfani da wannan VPN ɗin ku shiga Twitter ɗinku a wayar hannu. Sannan masu wayar hannu akwai damammaki guda biyu, ta farko irin wacce na nuna a kwamfuta, sannan ta biyu kuma kawai application ne wanda za a yi downloading. Bari na nuna su gaba ɗaya yanzu nan. Zan shiga settings, sai na zo na shiga more connections, sai na shiga VPN. Idan na shiga VPN sai na zo na danna add wannan plus sign ɗin, add VPN profile. Idan na shigo sai na saita kamar yadda na saita wancan, na saita suna, na zaɓi wannan option ɗin wanda a kan shi nake, sannan kuma na saka server address, sai kuma username da password kamar yadda na saka a computer, sai kuma na sa save. Shi kenan kawai sai na buɗe shi sai na yi connecting. Na gama shigarwa sai na saka save. Da na saka save gashi nan ya fito a nan wurin. Da zarar ya fito sai na taba shi sai na ce connect. Na ce connect sai na jira ya gama connecting. Yawwa gashi nan ya sa connected, gashi ya sako alamar dan mukulli a nan. Sai na fito sai na tafi Twitter kai tsaye, na bude na yi amfani da abata. Gashi nan kun ga kome ga tweets nan suna shigowa, kome yana aiki lafiya kalau. Gashi ga sababbin labarai da komai yana shigowa yadda ya kamata. To wannan kenan. Bayan kuma haka akwai kuma wani option na biyu, mutum zai downloading wani application da ake ce masa Turbo VPN. Mutum ba sai ya wannan settings din ba, kawai zaka shiga Play Store sai kai downloading application da ake kira Turbo VPN. Sai mu searching Turbo VPN. Sai mu sa search. Gashi nan mai alamar zomo ne ko menene, sai mu yi installing. To ni na riga na yi installing ne, shi ya saka ya nuna wannan, sai na ce open. Wannan talla ne, bari na rufe shi. Wannan duka talla ne. To amma bari na je na koma settings na rufe wancan ɗaya VPN ɗin da nake da shi a buɗe. Sai taɓa shi sai na yi disconnecting. Na fito yanzu sai na dawo na buɗe VPN, sai na dawo na buɗe Turbo VPN. So just lying down, we're going to focus the attention on the different parts wannan of the tallace body. an zo na rufe. Gashi nan tap to connect, sai na taɓa wannan ɗan carrot ɗin. Gashi tana faɗa mana ɗan mukulli zai fito a saman nan idan connection ɗin yayi, sai na sa OK. Ga logo ɗin sa ya shigo, ga ɗan mukulli nan ya shigo. So mun riga mun zama connected kenan. Za ta nuna mana ƙasar da ta yi connecting yanzu. Dan jira wannan tallar ta ƙare, na rufe ta. Whether you're doing Gashi nan ta yi connecting ɗinmu a Germany kenan, wannan tutar Germany ce. Gashi nan connected. To idan kuma kana so ka zaɓi IP ɗin wata ƙasar ne, za ka iya shiga nan wurin sai ka zaɓi IP ɗin ƙasar da kake ganin yayi maka. Amma wannan ba komai bane ba. Sai mu fito, idan muka tafi muka shiga Twitter, sai mu gani komai yana loading lafiya ƙalau. Shiga tweet, gashi nan yana buɗewa, shiga. Gashi nan komai yana buɗewa yadda ya kamata. Gashi nan komai yana yi lafiya ƙalau. What could be the risks? I mean, yeah, you could get some people angry or mad at us.
To madalla, to anan ne na kawo ƙarshen wannan bidiyon, fatan kun ji daɗin kasancewa tare da ni. Sannan kuma kada ku manta ku yi subscribing channel ɗin nan akan YouTube, ku danna alamar ƙararrawa sannan ku danna all domin kasance cikin jerin mutane na farko da za su samu labari da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyi domin ku samu ku kalla. Domin neman ƙarin bayani ko tambaya za ku iya rubuta a ƙarƙashin bidiyoyinmu a YouTube a cikin comment section, ko kuma tuntuɓe mu a cikin zaurukan sada zumunta na Telegram da WhatsApp da Instagram da Twitter da Facebook da dai sauransu. Mun gode. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.